Sadiq on the beat. Ya matsayi ƙarshen zance, ya mahalicin sama da ƙas, ƙara tsaya mun in ta yabo ga Mustapha nurin nuri, hasken nan waninsa taɓo, wanda bai taɓa aibu ba, shi ɗaya ne baya sabo, dan ƙadarin sai da Fadima, kar na gaza a fage na yabo. Ya matsayi ƙarshen zance, ka ƙagi dubu na salatinka, ƙarawa mujin kubura, har da mahaifan manzanmu, zaɓaɓɓu ne na lura, wa alihi da sahabatu, kai biro na saurara, ko kauce sai ka dawo, mun gaida Fadima Zahra. Salamu alaiki mukarrima, Saddiqa a sama da ƙasa, salamu alaiki mukarrima, ɗaiɗe ce gagara gasa, kira ni in zo ko babu kafa, in durƙusa kaina a ƙasa, salamu alaiki uwar manya, gabanki ba ayin wasa. Ya matsayi ƙarshen zance, shehu Abul Abbas na faɗa, babban su jagora ne, da jiyali har barhamu, in yasi shi gausi ne, Jibril ma Abul Fatahi, wannan babban layi ne, lisanil faidatu sirri ne, shehu sirata na annabi ne. Salamu alaika rasulillah, nurillahi hujjatina, salamu alaika nabiyillah, saifullahi mun izina, salamu ala kanzullahi, ilmullahi uban masana, kai kadai Allah ya kira, fadar sa kuka tattauna. Ya matsayi ƙarshen zance, ba wanda ya ga Allah ma, sai kai ka take mukamai, annabi Musa yayi a ƙasa, kai sai da kauce sammai, ko mukamin ma da ya hau, cikin naka aka ɗan sammai, ya tara su sun bi ka, ya limamin limamai. Ka gan shi da idanunka, bai sa maka hijabi ba, dan Abbasi ne ya faɗa, ka gan shi ba ni ne ba, ra'ahu ra'ahu shehu ya ce, ban bar wannan layin ba, shi Musa dutse ya gani, aya ce ba Allah ba. Ya matsayi ƙarshen zance, komai yayi Allah ne yayi, kumfa ya kuri muke zance, mai wara fa'ana laka, ko a ina kai ake zance, mai wa ma arsan naka, har dutse ma da itace, mai kyauta baya gori, sha matsayi ƙarshen zance. Rahamar da ake zance, har makiyan bai kyale ba, mai tausayi mai jin kanmu, mai abuwa sirrin tuba, ko yaushe fata tari yake, annabu babba dan babba, har wautar ma da muke yi, ban taɓa jin ya ƙosa ba. Ya matsayi ƙarshen zance, ya kafa tutar musulunci, a ko'ina kuma ya watsu, mai tashin gawa ba sai an yi kiyama ba munsu, mi ladabi mi soyayya, kun jagoran kin tsatsu, mai rawani tun ba rawani, ni in ganka kawai na matsu. Ba masani na hakikarsa, annabi in ba Allah ba, don ƙaunar da yake yi mana, tun da ya zo bai huta ba, ya cece ma'anin duniya, a lahirar bai kyale ba, tutami yake yi ko ta ina, halarci ba mu nuna ba. Ya matsayi ƙarshen zance, mai bayarwa guda ɗaya ne, sauran bayi ‘yan maula, Allah ya shafe kowa, shi ɗaya rabbi yake kalla, wanda ya so shi har abada, baya bar shi ya yo kwalla, idanuwa na kai ɗaya ne, wanda suke kwaɗayin kalla. Ya fi uban kowa matsayi, babu kamar sa a kiyaye, shi ɗaya ba kalmar shahada, an tsira har ɗan maye, waye kamar sa wajen Allah,
mai daɗaɗen sunaye wanda ya barka a kiyama shi zai nema a kiyaye. Sha matsayi ƙarshen zance ya girma na gaban girma wanda yake shafe kowa, annabi shine son kowa, girmansa baya faduwa, mai matsayin tashin gawa, mai sansa baya kokawa, mai ceto ranar tsayuwa, annabi shine gatana, annabi ne mai cetona, annabi shine zaɓina, me wanke duka laifina, na kira ni madinarka, in zo gabanka na gaida ka, ba masani na hakikarka sai Allah mahalicin nan wanda ya baka ma'asuma. Dan kadarin manzan Allah rabbi karɓi kasidata ka kai na garin manzan Allah cikin raudar sanarerata, umar sha'irin ka gwani ka yarda na zo ni na karanta, dan kadarin sai da Fadima kira ni Madina ne rata. Sha matsayi ƙarshen zance Allah dan manzan Allah, ƙara salati ga ma'aiki mai tausayi mai jinkanmu, mai rauda mai shabbaki, ahali da sahabbansa, mahaifansa ga tambulki har tsokar manzan Allah.